Bismillahir Rahmanir Rahim. Hikima zinariya. Babi na 5. An hakaito cewa wani mutum mai larurar rashin hannaye ya haɗu da wata mace, ya ce da ita, "Madalla da kyawunki." Sai ta ce masa, "To, kai ma madalla da kyawunka." Sai ya ce da ita, "Kin kyauta, kin dawo min da irin ƙaryar da na yi miki." An hakaito wani mutum da ake kiransa da Shehu Juha ya shiga wani gari da yake kasuwanci. Sai ɗaya daga cikin mutanen garin ya ce da shi, "Malam Juha, ina gane ka ne saboda na gane kalar jakinka." Sai kuwa Juha ya ce da shi, "Karka damu, domin su jakuna suna gane 'yan uwansu jakuna ne kawai." Wani mutum sun haɗu da wani akan hanya, sai ya ce da shi, "Daga nesa da na hango ka, na zaci kai mace ne saboda rawani da kai." Sai ya ba shi amsa, ya ce, "Ni ma na yi zaton kai namiji, amma yanzu da ka matso kusa na ganka da tarin suma har gadon baya, na gane cewa kai mace ne, don kuwa mata ne ke da yawan gashi." Wani mutum sun haɗu da wata mata a kan hanya. Matar tana da larurar taɓin hankali. Sai ya janyo mata ayar Alƙur'ani da nufin ya muzanta ta da ayar wadda take cewa, "Wa idhal wuhushu hushirat." Da dabbobin daji idan aka tattara su. Sai ta mayar masa da amsa ita ma da ayar Alƙur'ani wadda take cewa, "وضرب لنا مثلا ونسي خلقه." Ya buga mana misali kuma ya manta da halittarsa. Ma'ana, yana buga misali da wani, amma ya mance da yadda shi kanshi yake. Wani makaho ya auri wata mata, sai girman kai ya kama ta. Sai ta ce, "Da a ce kana da ido, idan ka ga kyawun da Allah ya yi min, za ka sha mamaki." Sai makahon ya ce da ita, "Da a ce da gaske kike, kamar yadda kike faɗa haka kike?" Da masu ido ba za su bar min ke ba, da tuni sun aure ki. Wata mace wadda Allah ya halicce ta da ƙiba ta shiga wata motar bus, sai ta zauna kusa da wani saurayi mara kunya. Sai saurayin ya ce, "Ban san cewa wannan motar an keɓance ta bane don kawai giwaye." Sai matar ta ba shi amsa da cewa, "Dama wannan motar
kamar jirgin annabi Nuhu ne. Tana iya ɗaukar giwaye, kuma jakunan gida da na daji. Darussa: ka san irin maganar da za ka ringa gaya wa mutane. Idan ka faɗi mai daɗi, sai a dawo maka da amsa mai daɗi. Allah ya sa mu gane.